Wai, kada kiɗa na ta mai halin girma. Matar gwamna kuma mai hagun dama. Haji Mustapha sa'a garkuwan nema. Sabon gwamna maƙiyanka sun suma. Murnan da kifi ya shigo koma. Haka yau za kan yara nan ta ziga wata girma. Allah shi yi miki ga aran dama. Wasu sai nuni magana ta ɗan kurma. Ko ba ka yi yanzu an yi ma. Fatan da muke yi ka taho kai ma. Hakuri ya fi kai ka kaje ka samo ma. Gafarar mata alkyabba cikin mata. Mata na jigawa kike yi wa gata. Baki kuma tuntuni kin yi mai rata. Babban yatsa gata ne gurin yanta. To idan da tufawa ke batun gauta. Mai taimakon jama'a fannin makaranta. First lady a cikin ruhin ta bake ta. Barista ko ta ina baki gaji rauni ba. Taimako nake ba wai sai ga mata ba. Na kiran ki da citta garkuwar kin ba. Daga ke karshen magana a saɗan ba. Masu da shirin ki ba sa ji daɗi ba. Tunda kin miƙe ba za su taso ba. Anti kyala rago ba zai yi suna ba. Tunda kin rage Allah ba su boka ba. Anti gawo mai inuwa cikin rani. Ko a taimaki bene ne a dan birni. Anti kaɗan ya ce mai fidda ƙwanƙoni. Yau ina wani mai waƙar ke bayan ni. Gawa mun rufe kifi ba batun ƙarni. Kuke badawa babu tsantseni. Kai ku ƙara sautin Fauziya. Wayo Arista Fauziya First Lady ta jigawa garkuwar mata. Mata gun santara ki gwamnan nan mai ƙaunar talakawa. Wannan da ya gaji baba fage na siyasa ban yi karya ba. Garkuwar mata. Ya gara masa Allah tsawon farko wanda ya shirwa ya yo burtu. Ka luɓuke ikonsa in ya so ka gano wahala cikin hutu. Shi dogo yayyo matsakaici ta fara ya ƙagi ɗan guntu. Kamar mu ne a fage na waka idan wani ya yi muryar a karɓa wani ba za a fahimci komai ba. Wahabu da ɗau salati ga manzon Allah garkuwar bayi. Masu mai daraja ta can farko yabonka yana yi mun sanyi. Ali da sahabbai nasu sanyo su domin ku da su muke koyi. Ka sa sabon gwamnan mu ɗan baiwa san tara ke maso talakawa bai saba shiri na ƙarya ba. Assalamu alaikum yan jigawar mu ga tunaye sunan da baitoci. Insha Allah sai mun ci zaben mu shi kuma zumbuli na cikin barci. PDP mu ne muke shewa su yan majaran su sai ɗaci. APC kun ci kun lashe kun sa jama'a cikin kunci a ƙasar mu ba za ku dawo ba.
Mr. Fauziya First Lady ta jigawa garkuwar mata.